Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Faratan Zaki. Tare da ni Shiraihu Usman a inda muke karanto muku littafin Ruhin Jarumtaka, littafin Umar Muhammad Sangaru, babi na 25 mai taken Saihar Al-Aswad. Za mu ci gaba da karatun littafin daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata, amma kafin nan kada a manta a yi mana subscribe a cikin wannan tasha ta mu ta Faratan Zaki, sannan a danna alamar ƙararrawa kuma a gayyato abokai da 'yan uwa su zo su ma su yi mana subscribe domin wannan aiki namu ya ɗore. Sarki Kufuru bai bayyana a ko'ina ba sai a tsakiyar fadar birninsa. Yana bayyana ya tura wani hadimi ya kirawo masa Gimbiya Firziya, sannan ya wuce kai tsaye zuwa cikin tirakarsa ya zauna yana tunanin tafiya zuwa birnin Askandariya domin kamo wannan tsohon mutumi. Yana cikin wannan tunani ne aka turo ƙofar wannan tiraka. Gimbiya Firziya ce ta shigo sanye cikin baƙaƙen tufafi marasa nauyi sosai. Ta zo har kan gadon Sarki Kufuru ta zauna, sannan ta dube shi ta ce, da fatan dai kana lafiya, ina wannan shegiyar matsafiya ta aika ka? Sarki Kufuru ya murmushi ya ce, ai wannan jifa da ni da wannan sarauniya ta yi na ji daɗinsa ba kaɗan ba. Bai ƙarasa rufe bakinsa ba, Gimbiya Firziya ta tara numfashinsa ta ce, ya kai abba na, haƙiƙa baka fuskance ni ba. Ina nufin cewa wannan sarauniya ta fi ƙarfinmu tunda har ta sami nasarar yin wurgi da kai. Uwa duniya, wai shin ma ina ta wurga ka ne har da kake cewa ka ji daɗin wannan jifa da ta yi da kai? Sarki Kufuru ya sake yin murmushi a karo na biyu ya ce, wannan ita ce tambayar da nake son ki yi min. Sanadiyar jifar da sarauniya Rauziya ta yi da ni, na haɗu da sarkin birnin Fairul Faizal, Sarki Fairazu. Wannan sarki jagora ne na waɗansu sarakuna guda 83 da sarkin ɓarayin duniya ya yi wa sata. Wannan sarki ya shaida min cewa bokayensa sun tabbatar da cewa ni ne kaɗai wanda zai iya zamo sanadiyar kamo wannan gagarumin ɓarawo. Ɗazu-ɗazun nan na je wajen boka Hubbazu kuma ya tabbatar min da cewa akwai wani dattijon mutum wanda yake da nasaba sosai da ɓarawo a cikin birnin Askandariya. Yana bara, dole ne na je birnin Askandariya na kamo wannan mutumi kuma na kai wa shi boka Hubbazu domin ya yi min bayanin yadda za a iya kamo wannan ɓarawo. Je ki gama shiri ki zo mu tafi zuwa birnin Askandariya kamo wannan mutumi. Gimbiya Firziya na jin wannan batu ta miƙe tsaye da sauri ta nufi ƙofar ficewa daga tirakar. Har ta zo bakin wannan ƙofa ta ficewa daga wannan tiraka, ta tsaya ta jiyo ta dubi Sarki Kufuru ta ce, ina Yarima Marganu, cikin wata irin murya mai nuna tausayawa da kulawa. Sarki Kufuru ya haɗe fuska ya ce, Marganu, me haɗin ki da shi? Gimbiya Firziya ta ce babu komai, ta fice da sauri daga cikin tirakar. Sarki Kufuru ya bi bayanta da kallo cikin tsananin mamaki. Menene ke tsakanin ‘yata da Yarima Marganu? Wataƙila tsantsar tausayinsa take ji, tun da dama can abokai ne, kasancewar akwai dangantaka tsakanina da Sarki Ratanam. Da wannan Sarki Kufuru ya kwantar da hankalinsa, bai yi wani tunani mai kyau ba akan abin da ke tsakanin Marganu da ‘yarsa Firziya. Yana cikin wannan hali ne Gimbiya Firziya ta dawo cikin tirakar sanye da jajayen tufafi samfurin birnin Misra, wato doguwar riga da wando. Hakika waɗannan kaya ba ƙaramin kyawu suka yi mata ba. Sarki Kufuru ya murmushi ya ce, da kyau ‘yata, kamar kin san cewa irin shigar da ya kamata mu kenan wajen zuwa wannan birni. Yana gama faɗin haka ya miƙe tsaye, ɗauko wata alkyabba ya sanya, sannan ya tafa hannayensa. Wannan ƙaton aljani ya kuma bayyana ya rankwafa. Sarki Kufuru da Gimbiya Firziya suka haye bayansa, shi kuma ya buɗe fuka-fukinsa ya tashi sama ya luluka cikin gajimare ya ɓace ɓat. Bayan shuɗewar 'yan sa'o'i ya dira a farkon dajin Ras, sannan ya yi sallama da Kufuru ya ɓace ɓat. Kufuru da ‘yarsa Firziya suka tasarwa ƙofar shiga birnin Askandariya kai tsaye. Sarki Kufuru ya yi amfani da rawani ya rufe fuskarsa don kada a shaida shi. Ya kai abba da, in ji Gimbiya Firziya, da wacce alama za ka iya gane wannan mutumi a cikin dubbanin mutane masu bara a cikin birnin Askandariya? Sarki Kufuru ya murmushi ya ce, wannan mutumi sunansa Saihar Al-Aswad, ɗan wata ƙabila ce da ake kira Nuyes. Mutanen wannan ƙabila gashin kansu ruwan ɗorawa ne. Boka Hubbazu ko ya tabbatar min da cewa duk faɗin birnin Askandariya babu ɗan ƙabilar Nuyes idan ba wannan mutum ba.
kin ga kenan gano shi zai yi mana sauki sosai idan muka yi la'akari da bayanan boka Hubbazu. Sarki Kufuru na rufe bakinsa suka iso bakin kofar shiga birnin Askandariya, inda suka yi arba da mutane a jere layi guda, suna zuwa da ɗaya ana caje su kamar dai yadda su Balban suka gani. Babu musu, Sarki Kufuru da Esa Firziya suka saje cikin mutane, wato suka shiga cikin wannan layi na mutane. Layi ya ci gaba da tafiya har aka zo kansu. Kai, menene dalilin da yasa za ku rufe fuskarku? Alhalin kun san cewa doka ce mai ƙarfi, ba a zuwa wannan wuri da rufaffiyar fuska, in ji Badakare Kofan mai tsaron ƙofa. Maimakon Sarki Kufuru ya ba shi amsar wannan tambaya da ya masa, kawai sai ya ɗaga idanuwansa ya daka wa Badakare Kofan wani irin harara mai razana. Wani irin iko na tsafi ya doki Kofan, take ji tsegar jikinsa ta mimmiƙe, zufa ta fara keto masa. Tunda yake aiki a wannan wuri bai taɓa yin arba da mutum mai ƙarfin sihirin tsafi kamar wannan mutumi mai rufaffiyar fuska ba. Cikin razana Kofan ya dubi bayi masu buɗe ƙofa ya ce a buɗe wannan mutumi. Abin mamaki ba haka ya so a ransa ba. A ransa so yake kawai ya kama Sarki Kufuru ya kai shi wajen Sarki Dalwazu a yi masa hukunci, amma bisa mamaki sai zuciyarsa ta ƙi bin wannan umarni. Umarni ɗaya kawai ta sani shine yin abin da Sarki Kufuru ke so. Lallai al'amarin Sarki Kufuru a ɓangaren tsafi ya girmama. Ana gama buɗe wannan ƙofa, Sarki Kufuru ya kama hannun Firziya suka shige cikin birnin. Cikin kwanciyar hankali da natsuwa, kai ka ce ɗakin barcinsu za su shiga a haka. Wani abin mamaki da ya sake afkuwa ku shine kwata-kwata Badakare Kofan ya manta da Sarki Kufuru. Ya dinga ganin abin kamar mafarki ko almara wanda ba shi da tushe. Wannan shi ake kira tsafi gaskiyar mai shi. Kufuru na shiga cikin wannan birni ya fiddo madubin tsafin sa ya tsaya a gindin wata bishiya ya fara bincike. Madubin tsafin ya haske sannan ya fara nuna abin da ke faruwa tsakanin Sarki Dalwazu da wani dattijon mutum mai yawan gashi ruwan ɗorawa. Ga dukkan alamu tattaunawa ce ke gudana, don haka sai Sarki Kufuru da Firziya suka kasa kunne. Yaya sunanka? In ji Sarki Dalwazu. Sunana Saiharul Wadi Al-Aswad. Wannan shine cikakken sunana, in ji wannan dattijon mutumin. Barka ya kai Sarhar, waɗansu 'yan tambayoyi nake so na yi maka, waɗanda idan ka bada amsar su daidai ina mai tabbatar maka da cewa kai da talauci kam sai dai ka gani a wurin wasu, amma hatta tattaɓa kunnenka ba za su san wannan kalma ta talauci ba. Sarki Dalwazu ya faɗa, sai har ya ajiyar zuciya ce ka faɗi tambayoyinka na ji, amma dukiyar ka san ba za ta dame ni ba. Sarki Dalwazu ya murmushi ya ce, tambayoyina su ne, waye ne Balban? Me asalin sunansa? Wanne abu da wanne abu yake so? Me ya fi tsana a rayuwarsa? A wacce shekara aka haifi Balban? Idan ka amsa min waɗannan tambayoyi daidai zan karrama ka sosai, zan yi maka 10 ta arziki. Amma idan ka ƙi kuma ba zan faɗa maka meye zan yi maka ba, amma ka sani cewa wanda ke kwance cikin kabari sai ya fi ka jin daɗi. Balban sai har ya yamutse fuska. Waye shi? Ni ban san shi ba. Zuciyar Sarki Dalwazu ta fara tafarfasa ya ce, kada ka raina min hankali mana, wannan mutumi kana da nasaba da shi sosai, ka isa ka ce min haka baka sani ba? Sai har ya ja dogon numfashi ya ce, ya kai wannan sarki, kada ka yi tunanin amfani da ƙarfinka zai sa na baka haɗin kai, kai sani cewa babu irin jin daɗin da ban samu ba a duniya. Kada ka yi tunanin azaba kaɗan za ta sa na saduda, ka fayyace min komai, idan kai sa'a na baka haɗin kai. Sai har ya faɗa cikin rashin tsoro da dakewar zuciya, kai da ka ji ka san wannan murya na tattijo, za ka san ko kaɗan babu tsoro a cikinta. Sarki Dalwazu ya dariya ya ce, Balban ɗanka ne na cikinka, kuma a halin yanzu shine gagarumin ɓarawo da duniya take nema ido a rufe. Kwanakin baya ya zo har cikin wannan gidan sarauta tawa ya sace min farin lu'ulu'u na. Ya kai wannan tsoho, ka bani haɗin kai 100% domin na samu nasarar kamo wannan ɓarawo. Idan kuwa ka ƙi, na rantse da karagar mulki na kulle ka zan yi a kurkuku. Tsoho sai har ya zaro idanu cikin tsananin mamaki ya ce, ɗana? Kana nufin ɗana yana nan a raye? Sarki Dalwazu ya murtuƙe fuska ya ce, ka amsa min tambayoyi na mana.
amma baka da hankali kuma baka da lissafi. Ta yaya za a yi uba ya bayar da bayanan ɗansa a je a kamo shi a yi ta gana masa azaba? Ko ba ni da hankali kana ganin zan yadda na amsa maka waɗannan tambayoyi? Ɗana ne tabbas. Lokacin da yake yaro na wulaƙanta shi da sai har bai gama rufe bakinsa ba, sarki da ruwazu ya zabga masa wawan mari wanda ya sa ya tuntsire ƙasa, bakinsa ya fashe ya fara aman jini. Ƙarya kake, dole fa sai ka amsa min waɗannan tambayoyi. Na bi ka ta ruwan sanyi kaƙi, bari mu koma ta tsiye-tsiya, in ji sarki da ruwazu. Ya juya ya dubi waɗansu dakaru guda huɗu ya ce, ku ɗauki wannan shashashen tsoho ku kai shi gidan kurkukun Tairam wajen sadauki Zairamu ya yi ta gana masa azaba har sai ya bayani. Ni ma kuma ina zuwa da kaina don na ga dattijan ɗan rainan hankali ne. Yana gama faɗin haka ya miƙe tsaye ya shige cikin gidan sarautarsa. Waɗannan dakaru guda huɗu suka rugo wajen da sai har ke kwance, suka ɗaɗɗaure shi da igiya, sannan suka ɗauke shi suka fushe da shi daga cikin wannan gida na sarauta. A daidai wannan lokaci ne sarki Kufuru ya shafi madubin tsafin da hannunsa, hoton komai ya ɗauke. Ya dubi Gimbiya Firzi ya ce, mun samu babbar dama ta ƙwace sai har al-Aswad. Zo mu yi maza mu je mu yi waɗannan dakaru kwantan ɓauna a bayan gari. Yana gama faɗin haka ya dafa kafaɗar Gimbiya Firzi ya suka ɓace ɓat daga wannan waje. Dakarun nan guda huɗu suka fito da sai har a ɗaɗɗaure, suka nufi wata siririyar hanya da ta nufi wani ƙaton tsauni wanda aka gina wata burtuƙeƙiyar kurkuku a samansa. Kasancewar a cikin birnin suke tafiya, hankalinsu a kwance yake kuma suna da yaƙinin cewa babu abin da zai same su. Suna tafiya cikin nishaɗi, suna ta yi wa sai har tambayoyin izgilanci, suna ƙyaƙyata dariya. A tsakiyar wannan siririyar hanya akwai wata doguwar bishiya mai yawan duhuwa a gefen hanyar. Kafin su iso gindin wannan bishiya, ɗaya daga cikinsu ya raɓe, ga dukkan alamu wata buƙata zai kawar. Shauran ba su tsaya jiransa ba, suka ci gaba da tafiya har suka iso gindin wannan bishiya suka wuce ta. Sai dai kuma ba su yi nisa ba, suka ji saukar kibbau guda biyu a lokaci guda, suka soke mutum biyu suka zube ƙasa matattu. Ɗayan da ya rage ya razana ya falfala da gudu cikin daji yana ihu da neman taimako. Bai yi nisa ba ya arba da wata tsaleliyar budurwa tsaye a gabansa cikin shiga ta jajayen tufafi masu ɗaukar hankali. Wataƙila wannan budurwa ma neman taimako take, domin kuwa ko kaɗan ba ta kama da jarumai masu yin yaƙi ba. Wannan badakare ya ruga kanta yana mai zara takobinsa gami da daka mata tsawa. Wace ce ke? In ji shi. Murmushi ne kawai ya gilma ta gefen bakin wannan budurwa. Ganin haka ran wannan badakare ya ɓaci, ya yi tsalle sama ya kai mata wawan sara a kafaɗa domin ya raba ta gida biyu. Cikin ƙwarewa da kwanciyar hankali wannan budurwa ta kauce, takobin badakaren ta sari iska. Kafin ya juyo tuni wannan budurwa ta doki tsakiyar wuyan sare tafin hannunta guda. Take wannan badakare ya yi aman jini gami da durƙushewa bisa gwiwowinsa. Tabbas dole ne mutum ya cika tsananin mamaki idan ya ga ɗan dukan da wannan budurwa ta yi wa wannan badakari. Kai ka ce shafarsa kawai ta yi, amma fa ta yi masa illa ta ciki. Wannan badakare ya yi ta aman jini har sai da ya yi amai mai yawan gaske, sannan ya silale ƙasa ya fara karkarwa kafin daga bisani ya afka lahira. Murmushi kawai Gimbiya Firziya ta yi, ta nufi gindin wannan doguwar bishiya. Tana zuwa gindin bishiyar ta tafa hannayenta sau biyu. Yin hakan ke da wuya, wani dogon mutum ya duro daga saman wannan bishiya rike da zabgegiyar kwari da baka. Wannan mutumi ko ba kowa bane face sarki Kufuru. Kufuru da Firziya suka nufi inda tsoho sai har ke kwance cikin tsananin jin daɗi da farin cikin samun nasarar abin da ya kawo su birnin Askandariya cikin sauki. Har a wannan lokaci tsoho sai har a sume yake, bai ma san abin da ke faruwa ba. Kufuru na zuwa daidai kan tsoho sai har ya miƙa hannu da nufin ya ɗauke shi domin su tafi. Babu zato babu tsammani, da shi da Gimbiya Firziya suka ji an doke ƙirjinsu da ƙarfi, suka yi tsalle baya suka faɗo kan gadon bayansu. Cikin razana da tsananin mamaki, sarki Kufuru da Gimbiya Firziya suka ɗago kansu domin ganin wanda ya musu wannan ɗanyen aiki. Wani mutum sai gani ya bayyana, dogo ne kuma kakkaura na kwatance, yana da murɗaɗɗen jiki da tarin ƙwanji kamar shi yayi kanshi. Gashin kansa ruwan toka ne mai sheƙi, yana rataye da zabgegiyar takobi a cinyarsa ta dama. Idanuwansa na bayar da tsoro da tsantsar kafiya irin ta sarakunan farko.
Sarki Kufuru ya miƙe tsaye, cire alkyabbar da ke jikinsa, ya bayyana a cikin waɗansu irin kayan yaƙi masu ban tsoro da ƙwarjini irin na sarakuna. Har a wannan lokaci fuskarsa a rufe take da wannan mayafi, don haka Sarki Darwazu bai yi arba da fuskarsa ba. Ya kai wannan ɗan tawaye, in ji Sarki Darwazu, wane ne kai? Me yasa za ka hallaka min dakaru har guda 3? Ba dan ɗayansu ya kai min rahoto ba, da tuni ka walgaza min shiri ka cuce ni. Me yasa kake son sace Saihar al-Aswad? Ka bani amsar waɗannan tambayoyi kafin na kai ka kurkuku na, ka sha azaba 1000 a hannun Zairamu. Sarki Kufuru ya ƙyalƙyale da dariya mai nuna isa da kai, har yana bubbar kafa a ƙasa. Daga bisani ya ce, daga jin muryarka kai ne Sarki Darwazu na wannan birni, ni kuma ba za ka san ko ni wane ne ba. Ya kai wannan sarki, ina mai shawartar ka da ka bani wannan dattijon ka tafi da shi, domin shi ne ya kawo ni wannan birni naka. Idan kuwa ka ƙi, tabbas za ka yi nadama, wannan haka yake. Sarki Darwazu ya murtuƙe fuska, zuciyarsa ta kama ta farfasa, idanuwansa suka kada suka yi jajawur. Yana matsayin sarki mai cikakken iko a cikin wannan birni, amma har a samu wasu baƙi daga waje da za su zo suna yi masa barazana a cikin birninsa. Komai na duniya na mai ƙarfi ne, gani ga ku ga tsoho Saihar, wanda duk ya fi kowa ƙarfi a cikinmu sai ya ɗauke shi ya tafi, in ji Sarki Darwazu a lokacin da yake zaro zabgegiyar takobinsa. Sarki Kufuru ya wa Gimbiya Firziya magana a cikin raɗa wanda su kaɗai suka ji. Yana gama faɗin hakan ya zaro takobinsa ya dauko tsalle ya dira a gaban Sarki Darwazu, suka fara kallon kallo. Gashin kanka ruwan toka ne, meye sirrinsa? Kai ɗan wace ƙabila ce? in ji Sarki Kufuru. Kana nufin ka ce baka san 'yan ƙabilar Adbenkan ba? Sarki Darwazu ya amsa masa. Yaya za a yi na san su alhali ba na rayuwa tare da 'yan wannan ƙabila ta Adbencan? Sarki Darwazu ya tsalle ya kawo wa Kufuru sara a wuya. Cikin kwanciyar hankali Kufuru ya kauce. 'Yan ƙabilar Adbencan su ne 'ya'yan Sarki Dariya na farko. Kowanne ɗan wannan ƙabila da gashi ruwan toka ake haihuwarsa, in ji Sarki Darwazu. Sarki Kufuru ya tsalle shi ma ya kawo Darwazu sara a ƙirji. Cikin zafin nama Darwazu ya ja da baya, takobin Sarki Kufuru ta sari iska. Amma 'yan ƙabilar Adbencan suna zuwa lahira da wuri ko? Sarki Darwazu ya zaro wata siririyar wuƙa ya jefi Sarki Kufuru da ita. Kufuru ya tsalle gefe guda, wuƙar ta ciki wannan ƙatuwar bishiya. Me ka gani har kake tambayar 'yan ƙabilar Adbencan suna zuwa lahira da wuri? in ji Sarki Darwazu. Haka dai Sarki Kufuru da Sarki Darwazu suka cigaba da gwabza yaƙi, kuma suna hira a lokaci guda har tsawon sa'a guda. A lokacin ne Sarki Darwazu ya lura da cewa ai tuni Gimbiya Firziya ta haɗe da barin wannan wuri, domin kuwa ba ta nan bayan Sarki Kufuru. Sarki Darwazu ya juya baya inda Saihar al-Aswad ke kwance, amma sai ya ga wayan babu Saihar, babu bayaninsa, babu shi kuma babu alamunsa. Nan take Sarki Darwazu ya gano cewa lallai Sarki Kufuru da saninsa ya ta jansa da hira domin Essa ta samu damar sace Saihar cikin sauki, kuma lallai abin da ya raɗa mata kenan. Sarki Darwazu ya ta karkare ya kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa, ya nuna Sarki Kufuru da tsoyin takobinsa ya ce, tabbas ka shammace ni. Yaushe kuka sace wannan tsoho? Sarki Kufuru ya dariya ce, wannan shi ake kira yaudara a filin daga. Tabbas na san cewa babu yadda za a yi na sace tsoho Saihar a gaban idanunka, kuma ka bari. Shi yasa ne ta janka da surutu muna yaƙi. Tabbas na san yanzu tunin tsoho Saihar ya isa inda nake so a kai shi. Ni ma zamana a wannan birni naka ya ƙare. Kai ta bincike har ka gano ko ni waye. Kafin nan na gama yin abin da zan yi da tsoho Saihar. Kufuru na zuwa nan a zancensa, jikinsa ya bi iska ya ɓace ɓat. To jama'a, anan za mu dakata a cikin karatun littafin na ruhin jarintaka, littafi babi na 25 mai taken Saihar al-Aswad, wanda marubuci Muhammad Sangaru ya rubuta. Ni kuma Shiraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Faratan Zaki. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin mu ci gaba da kawo maku, domin samun ci gaban wannan littafi. Idan har wannan littafi ya samu makalla mutum 1000, insha Allah a gobe za mu ci gaba. Idan kuma bai samu ba, sai mu ci gaba da ku a sati mai zuwa. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.